A'a, Allah ne ke roko ya dauke rumfashinta kafin ta fasa kwana. Dan mutuwar ta ce kawai za ta hana wannan kwan fasuwa. Zan aure ki a haka Zara. Amma Mahmud ya zaka yi idan ka ci karo da labarin da ke nuni da cewa ni ba yar halak bace. Ko dai ba da aure aka haife ki ba. Hasina? Na'am. Ashe Zara mai ya ce? Ka dishashe tasirin kowa a gurina, tamkar hasken farin wata da ke haskaka duniya. Babu shakka kin so sami inda yake min kai. Kin faɗi kalamai masu daɗi wanda zuciyata take mararin ta ji su. Sun yi tunanin haka daga gare ka ba Mahmud. Ka bani mamaki. Mama! Mama! Sanin kanki ne, so da yawa muna faduwa a soyayyar wanda muka fi so. Karki damu, insha Allah za mu raya a ƙarƙashin inuwar aure. Ba zai yiwu ba. Dole ne ta zaɓa, ko Mahmud ko mutuwa. Ban gane ba, gaskiya din aka yi mana gaskiya ban san don na ido zan kalli Zara ba. Gaskiya Zara ta wuce gona da iri, bari mu fito maka a mutum, ni fa na tsana Zaran nan. Zara, Zara.